Kamar yadda muka faɗa muku a title na wannan bidiyo, za mu nuna muku yadda za ku maida Facebook ɗinku zuwa baƙi, wato dark mode kenan. Yadda in kana chatting da daddare yadda ka haske ya takura ma, za ka iya kunna dark mode domin ka rinƙa amfani da Facebook ɗinka. Amma kafin mu fara wannan aiki, idan baka danna mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawa, yadda daga mun saki sababbin shirye-shiryenmu za su zo gare ka kai tsaye. Mun gode. Da farko za mu je mu nemo Facebook ɗinmu, muna amfani da Facebook Lite. Ga Facebook ɗinmu Lite, yawanci dama an fi amfani da Facebook Lite. Za mu danna akan Facebook ɗinmu Lite. Bayan ya yi sacin ya buɗe, za ku ga cewa yanzu Facebook ɗinmu gashi nan, za ku ga fari ne ga baki ɗayan shi. Ga wasu 'yan ɗigunguna daga saman nan gurin guda 3, za ka danna akan ɗigungunan. Bayan ya buɗe, in ka jawo ƙasa a hankali ka janyo, ga wani guri nan alamar wata, haka za ka gani an sa wata an rubuta dark mode a kai. To nan gurin za ka danna, kana danna Facebook ɗinka za ka ga ya juya ya koma zuwa baƙi. Ya baka dama za ka iya amfani da shi a baƙi, kuma za ka ga babu haske sosai. Wannan shine yadda za ka maida Facebook ɗinka zuwa baƙi. Kada ka manta da danna mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawa, yadda daga mun saki sababbin shirye-shiryenmu za su zo gare ka kai tsaye. Mun gode.